Lalai marhabun izuwa tashar Not Media 24 da na subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun labarai da dumudumin su. Dole a binciki Sule Lamido da Yayansa kan zargin satar naira miliyan 700 inji wata kotu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Not Media 24. Jama'a sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran namu na yau. Alhaji Sule Lamido ba zai iya dakatar da hukumar Efcc daga binciken da take yi mashi ba da shi da wasunsu. Lauyan tsohon gwamnan na jihar Jigawa ya kalubalanci hukumar Efcc akan zargin badakala fiye da hata miliyan 700 da take wa tsohon gwamnan. Alƙaliya ta ce wajibi ne waɗanda ake tuhuma su kare kansu da laifin da hukumar Efcc ta jefa musu. Babbar kotun tarayya mai zama a garin Abuja ta yanke hukuncin cewa dole Sule Lamido da waɗanda ake zargi da su amsa laifin da ake zargin su da shi. Hukumar Efcc mai yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa ta wallafa labarin yadda ta yi zama a kotu a ranar Litinin a shafinta na Facebook. Jiya alkalin kotun tarayya Ijeoma Ojukwu ta yi watsi da lauyan Sule Lamido yake yi a zargin da ake yi masa na satar kuɗi har naira miliyan 712 bayan an kira shaidu da suka faɗi abin da suka sani. Lauyan da ya tsayawa tsohon gwamnan Sule Lamido ya yi ikirarin waɗanda aka kirawo don ba da shaida ba su iya kawo hujjojinsu ba. Amma mai shari'a Ijeoma Ojukwu bata gamsu da wannan ba, ta yarda da korafin da lauyan Efcc wato Chile Okoroma ya ce Sule Lamido da 'ya'yansa suna da kashi a tattare da su. Kamfanonin da Efcc ta hada a shari'ar su ne Bamaina Company Nigeria Limited, Bamaina Aluminium Limited, sai Speed International Limited, sai kuma Bartholomew Dalent on New. To jama'a duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Not Media 24 jama'a, wannan tasha ta ku ce, sai wani lokacin.